Da wani fim kuke tunawa da irin waɗannan jarumai? Na tabbata daga cikin fina-finai da ake na yanzu masu dogon zango, da wani fim kuke tuna waɗannan jarumai? Wannan jarumi Presto, da wani fim kuke tuna shi daga cikin irin fina-finan da ake masu dogon zango? Haka zalika shi ma wannan jarumi wato Baba Dan Audu, da wani fim kuke iya tuna shi daga cikin fina-finan da ake na wannan zamani masu dogon zango? Sa'an nan har ila yau, da wani fim kuke tunawa da ita wannan jaruma daga cikin fina-finan da ake na wannan zamani masu dogon zango? To idan har kun tuna, kuna son ku bayyana mana ra'ayinku. Haka zalika, da wani fim kuke tuna wannan jarumi? Shi ma gashi nan. Da wani fim kuke iya tuna shi daga cikin irin fina-finan da ake masu dogon zango? Idan har kun tuna da fim ɗin da kuke tuna da wannan jarumi, za ku bayyana ra'ayinku, kuma muna bibiya don guji dama ce da muke ba 'yan kallo don bayyana ra'ayoyinsu. Da wani fim kuke tunawa da wannan jarumi shi ma kansa, wato Sadiq Sani Sadiq, daga cikin fina-finai masu dogon zango? Da wani fim kuke tuna wannan jaruma wato Rayya, daga cikin fina-finai masu dogon zango? Daga cikin jerin fina-finan da ake masu dogon zango na wannan zamani, da wani fim kuke tuna wannan jarumi Lawal Ahmad? Haka zalika, daga cikin irin fina-finan dai muna nan a cikin wannan shiri, daga cikin irin wannan fina-finai da ake masu dogon zango, da wani fim kuke tunawa da wannan jarumi? Dama ce da muke baku don bayyana ra'ayoyinku daga ne da ainihin irin fina-finan da ake yi na wannan lokaci masu dogon zango. Da wani fim kuke tunawa da wannan jaruma ga ta nan Hadiza Muhammad, wato Hadiza Kabara? Har kalalika, daga wani fim kuke tunawa da wannan jaruma wato Hadiza Saima, wato Hadiza Saima, daga cikin fina-finan da ake masu dogon zango? Daga wani fim kuke tuna wannan jaruma daga cikin fina-finan da ake masu dogon zango? Haka zalika, da wani fim kuke tunawa da wannan jarumi gashi nan Dan Kwambo? To muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da irin fina-finan da suke fitowa a ciki masu dogon zango. Dama ce da muka saba baiwa 'yan kallo don bayyana ra'ayoyinsu tare da tofar albarkacin bakinsu. Da haka muke gane cewa kuna tare da mu, ko ba kwa tare da mu. Mu dai da iya sanin mu da kyakkyawan fahimtar da muke muku, mun san kuna tare da mu, kuna kuma bibiyan shirye-shiryen fina-finan Hausa na Kannywood. Mu dai ci gaba da kasancewa da mu a kowane wani lokaci a shirye-shiryen da muke gabatarwa a kowane lokaci. Muna kuma alfahari tare da ku, muna alfaharin kasancewanku tare da mu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan feji da wannan tasha tamu don samun nagartattun shirye-shiryen mu. Muna godiya da haɗin kan da kuke bamu a kowane wani lokaci. Na bayyana muku ra'ayina shine ina tare da ku, ni kuma a kowane wani lokaci.